sallah lokacin sallah ya kamata in tafi yin sallah. Muji kai da nama magana na ce ka je ka ɗau buta kai aruna ka tafi masallaci shine ka shiga ɗaki ka ɗauko gura kana sha. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wailil lil musallina allazina an salatihim sahuna. Idan har akwai uzuri akwai dalili akwai mutumin da za a bari sai lokacin sallah ya fita zai zo yi da an kyale manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da abokansa suna yaƙi akan cewa shi kenan karci sai lokacin ta ya fita. Amma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam haka zai salatul khawf. A cikin farilan sallah akwai natsuwa akwai daidaito. Haka muka tashi muka ga ake. Allah bai halicci mutum da aljan ba face dan su bauta masa. Koya min zaka yadda ake. To tunda an ce makarantar hadda ta manya me zai hana mu ma mu ringa zuwa? Professor. Wannan abun kunya ne kan ba da ni ba. Addini na. Za a saki wannan shiri na addini na a ranar Laraba 3 ga watan Janairu ta sabuwar shekarar 2024 a tashar YouTube ta Daza TV. Addini na.